an ce a kai kuɗin makaranta sai ya je ya samu ba masa ba ni kuɗin makaranta aka ce ne ce 2,000 aka bashi yana towa ya ga wata yarinya ta dan mai haka hakan nan da haka ko sai lalle ya bata iya bata muka je to ni kuma ina da 5,000 a jikina yanzu ya fara min shashakin kuka Ya, salamu alaikum. Ba canji dan mola. Ba canji dan mola. Canjin nawa? Canjin 1,000 ne. an jima ka je ka zo ka sauran No. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura sababbin Amfara Hausa TV.